Kuma shi yana ɗaya daga cikin wanda suka kawo ainihin addini a ƙauyenmu. And you are asking me yaushe na musulunta. So we go through a lot of that. So I want you to take us through a little bit of history of your journey as a little kid to Islam. Okay, I think, you know, the other day I was talking about the discrimination and what my parents went and what I went through in the house of my dad and everything and whatnot. The way they went about my parents and everything and how they got married is a story for another day. Like, it's between them and they're both late right now. But I think In Hausa too. Okay, so in Magana da Hausa? Yeah, maybe majority mutanen Hausawa ne. Naga an fara korafi already. So she can, but then you cook the little Hausa that I have. Just mix it. Okay. So abunda yake faruwa, ita mahaifiyata an haife ta cikin musulunci. Okay. And baba na karan kanshi an haife shi cikin musulunci. His name is Haruna, actually. Yeah. So what happened is ya tafi ko in ce Bature din nan sun zo sun dauke shi lokacin suka tafi da shi ya je kasansu ya je yi karatu a wurin ɗan. So ko da ya dawo an riga da an yi indoctrinating mind ɗin shi da sauransu. And ita kuma mom ɗina, she got married at the age of 14. Ta auri wani babban mutum haka Adamawa, Allah ya ji kanshi, ya rasu shi ma. And she had two kids with him. She was not Muslim. So I think, tunda ba haifeni ba, tunda lokacin da wannan abubuwan ya faru, da ta fita a matsayin bazawara, ina ga lokacin din there was so much pressure on her. And she fell in love, I think, or whatever, because actually auren musulunci suka yi. And because there are pictures, there are everything to back it up. And then lokacin da aka haife ran da aka haife ni, baba na gudu da ni. Because ba ya son a sa ni a cikin musulunci nan, but ƴan uwan mom ɗina sai suka yi yanka da sauransu haka, makamancin haka. Suka sa mun suna, suka ji waye waye, suka ce su dai like ba za su dai suna yin nasu. So, but she ya gudu da mu. Okay. Musan ƴan uwan shi ba, ba musan na maman mu ba. Okay. The only people we know is just ni da shi da maman mu da baban mu, sai kanne na, ko muka sani. So my neighbors su musulmai ne lokacin ɗin. Shi SS ne, mun so muna SS kwatas, muka zo muka koma muna gidaje haka ɗin nan, irin middle class a Taraba. So our neighbors, yeah, our next door neighbors are Muslim. And mama na kuma with that Islamic background in her, she doesn't care kawai. Ba ruwanta, she just Ramadan ya fita, she za ta fara yin reciting na Qur'anin ta. Za ta ta yin wasu abubuwa. And then kuma there was one incident that took place Ibi, lokacin mun zauna Ibi. Because of the nature of the work of the job my dad is doing, ya sa muna tafiye tafiye da yawa zuwa garuruka daban-daban. So lokacin he was posted to wani local government ana ta Ibi, sai aka fara yaki. I was a very small girl, don asa ne a makaranta kenan lokacin. Wai fadan mai tafi ne ne or something, I don't know, but it happens during 1991. Mai tatsi ne. I don't know, 1990 ne ko na, I can't really recall the date. Because lokacin I'm not more than, ina ji 5 years da abun ya faru. Okay. So, yeah. So, but, an kona gidanmu. But, da duka kayan da yake ciki da komai da komai. So, two parents ina lokacin da suka tashi guduwa, what they did is, in aka je inda akwai musulmai,
za ka ji za su tambaya, to aya ku yi magana, ku yi shahada. Ita mama na tunda ta iya, ko kuma ku karanta wannan, ku karanta salatin annabi. So ita sai ta yi salatin annabi. In ta yi salatin annabi sai su bar ta wuce, ko ta karanta aya a cikin Qur'ani, sai su bar mu wuce. In muka je inda kuma akwai Krista ɗin, sai su ce akan cewa a karanta John 3:16. Ta So sani. shi kuma babana sai ya karanta I see. John 3:16. Yawa. To da haka har muka samu muka wuce wannan yakin ɗin da ake yi without ba a samu an yi hamin ɗinmu ba. Kuma tunda shi SS ne ba sa saka uniform, so ba wanda ma ya san aikinsu. Me yake yi, so that also saved us, so we were able to run for our lives to the barracks. That was my, and at that very moment something happened, suna cikin barracks ɗin. So sai kawai na ce wa mama na zan yi fitsari, sai ta ce to sai kin fita waje, tunda da sauran mutane sun rufe kansu ne a gida, they were gunshot and everything outside. Ina fitan zan yi fitsarin ɗin kan sai na ga kaman walƙiya hakan na ya zo ya wuce kaina before hearing the sound. So ita mama na ta riga ta yi collapsing a ciki because na fita waje and then there was a gunshot, ta ɗauka an kashe ni, na riga na mutu. Wow. Ni kuma ni I just saw the light na gunshot ɗin ya wuce kaina haka. Right. So but everybody that was inside the room assumed that I was dead. Subhanallah. So gunshot in here affected me. So it kind of affected me psychologically. And the ganan sai suka fara wani abu a Sunday school. Bayan mun bar ukarin, bayan mun bar ibbi din kenan, muka koma Taraba cikin Jalingo. So me, I'm a student of knowledge. Ba ruwana ne. Tun ina yarinya karama, I've been very curious. Stubborn and curious, very, very inquisitive. Don't tambaye komai under the sun. I will ask you. So, mun je Sunday school, da muka je Sunday school, sai aunty mu sai ta raba mana sweet. Da ta raba mana, I think I've said this story before on my YouTube blog. Sai aka raba mana sweet, da aka raba sweet din sai aka ce akan cewa, mu rufe idonmu, da muka rufe idonmu sai aka dawo, sai aka ce akan cewa wai Muhammad ya zo ya kwashe sweet din. Ha'a? Muhammad ya zo ya kwashe sweet din lokacin da muka rufe idonmu. Da muka buɗe idonmu kuma aka kara mayar mana da sweet. Sai aka ce mana akan cewa Jesus ya dawo mana da sweet. Ya dawo da sweet. Ya dawo da sweet din. Subhanallah. I wasn't feeling it because it didn't sit right with me. And no, enough. So the following week, na tambaye babana, na ce mishi, da Allah ya taimaka min ya bani kuɗi in sayi sweet. Ni ina so yau za mu yi gwagwarmaya da wannan Muhammad ɗin wanda yake kwashe sweet a hannun yara. Astaghfirullah. Wow. So sai na sayi, sai aka bani kuɗi na sayi sweet without anybody knowing why I bought that sweet. So da na je on the school sai na gaya ma aunty, sai na ce in za su bani opportunity ni ma ina so in wannan raba na wasu sweet din. So she said ita za ta karɓa ta raba, na ce no, this time around ni zan raba sweet din, kowa rufe idon shi, ina jiran wannan Muhammad din ya zai kwashe Christian. At the end of the day dai, karshen magana dai an haɗa da iyaye na, na sha duka because obviously there is nobody, ba wani magana akan cewa wani ya zo ya hana sweet. So that leads to questions. Okay. That leads to questions. That leads to a lot of questions in my mind. And that makes me to want to know this person, Muhammad. Me yasa za a faɗi haka? To me it's just injustice. Me yasa za a yi ƙarya akan cewa yana kwashe sweet? No offense to my Christian friends, but bangan ba san ko har yanzu ana kan yin shi a Sunday school ba, but that is a serious bias indoctrination.
wani mugun dogma ne wanda that is not supposed to be there. Like, in za ku koya mutum addini ka koya mishi gaskiya. Yes. Yeah, so because of that sweet incident, yasa na fara karanta irin takardun musulunci. Saida was my best friend. Ita neighbor mu ne, ita musulma ce. So she was very, very close to me, and she was my best friend. So in that sallah, zan join in ita ta sallah. Mu sallah tare. It became so bad that she babana has to interfere at cikin magana. That why me yasa wannan yarinyar nan ya ga mama na kuna barin ki tana yin sallah da yaran makwabta. So san bana son wannan abu, bana son wannan abu, bana son. Rana ɗaya na bude baki na muna zaune haka da ni da mama na, nace mata in na girma ni fa zan zama musulma. To she coming from a Muslim home, kawai sai ta fara kuka. Ayya. I don't know why she was crying, because now I cannot ask her. She's dead. So, neighbor mu tana salla, na je duk inda naga ana salla, nima ina so in ga nayi sujjada din nan, nima ina so in ga nayi salla din. So, a haka nan journey din yake ta tafiya, it was going, ina girma, I was maturing into a teenager, they took me to a private school, a Christian school, because all they ever wanted in there was like in zama doctor din ba da suke so, at least in zama in zama pastor in tayin wa, yes, at least I should be either of these two things. So that is what they wanted, and I was a brilliant child because ana mata jumping in a class yeah, so even they wanted me to become that, and I was like, I wanted to become an actress. That's all I want. In your dream, Namagana, he gets really, really mad. So, after a while, I think religion played a major part, because at some point, my mom was like, it doesn't have to come a dinner, no Muslim. So, yeah, so, okay. Yeah, so Rabuan still took a toll on me, because it's not like Rabuan da aka yi cikin kwanciyar hankali ko wani abu haka. It was so, it was bitter, because both of them were powerful, and did you stay with the dad, ne? With your dad? Of course I have to stay with my dad, because he's more powerful than my mom. That, okay. So Ita, she was not allowed access to us. Me and the first daughter, don't you? The suka haifa, she was not allowed access to see us, and I was sick, and na samu ruptured appendectomy. When the aka yi two secondary sutures. So in where it happens that we're in the same hospital, but I cannot go and see her. Why yo? But then again, then got to go to the lafia. She was suffering from liver cirrhosis. Amma kuma it's just nan da nan ne bai wuce mail kadan ne kai tsakanin mu, but bai san da dakin ta ba, because baban mu ya hana. So haka har ta zo ta rasu, we only heard akan cewa ta rasu. Ayya. We were not able to see it, and nobody actually consoled us, like especially me. Growing lokacin ina ci ina gestation, ba wanda ya zaunar da mu ya mana irin wannan consoling din. So ina ji daga wurin ne na developing wannan PTSD din da nake fada din nan. You know this is typical for, again, our culture. Usually saboda mu culture Hausawa ya haɗu kuma da addini, so saboda da takawa muna da juriya kuma sannan da imani, so sai kiga ba ma kulawa da wani bangare na kuma rayuwa wanda yake needing kaman western abubuwa intervention, kaman I was talking to Ibrahim Meshinku, ashe ya samu problem akan hanya yan wane ne ta addasin tsare, su sun yi ta harba, it was traumatic.
you No, know? no, like he's a good friend of mine some years back. I don't Yes. know about now. Well, I'm like, what Not happened? saying that Abuja, the last I saw him was in Right. Abuja here. So Yeah. I wrote to him. I was like, I know in addition to holistic abubuwa da zaka yi na addini, na ce mishi please seek for professional help Yeah, yeah, saboda trauma ba karaman abu ba yeah. ne. You know, health is a health concern, long term health concern. Ba ma iya mu kuma fahimta wannan. Akwai Yawa. wana da ya rasu, actually ya bar ƴaƴa. So what had happened was ma ta fara rasuwa da mamansu ta rasu within 1 year, babansu ya mutu, sannan kuma with tayya wani babban uncle ɗinmu ya mutu. Within another like short period of time, our sister passed away. Within another short, even one day yake rike su shi ma ya mutu. I mean like 5 major deaths in a little kid's life within short time. Kuma duk waɗanda suka mutun nan were very close to them. Suna like, I don't know, you know what I say. I don't need to translate that. What are Yeah, well, you can just do it in English. That's what I do on YouTube. Yes. When the house of, when the house of talks, then I just ramble in English because right. So when that is what I was brought up with. Since they are far away, and had I not been in the ilimin yara na karatun yara early childhood education, ba zan yi tunani in fahimta cewa ba yaran nan, they are going through some kind of Yeah, psychological. psychological trauma. My aunt was bad because my dad was focused on his new wife, You Nakar see? Kokina. And the new wife, in ana magana stepmom, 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 up till now, ina ga kisa waji dare. Tana London, ina ga ta gama karatun ta uku tana kokarin gama. I think she was the one that gets me to open up because in da ne ko za a kashe ni, I will never talk about my past. Then in na fara magana, I'll become aggressive. Oh, ko kuma in ɓata rai da duk wanda zai tambaye ni wani abu game da past ina. So I couldn't open up to anybody. Sai ran da na buɗe mata, that was when I realized that she now said, okay, we need you to see a therapist immediately. You need to go and see a therapist. So da na samu na ga therapist ne, that was when I started knowing, oh, so this thing took a toll on me because the first thing the therapist asked me is to in your lane, abubuwan da suka faru masu kyau a rayuwa na when I was a child. Na ce, I've lost all memories of my childhood. Blocked it. Na manta. Because I've lost all the memories. It's blocked. I usually blocked the bad things. In abun da bai da kyau ya faru da ni, I will just block it. Yeah. So that is how I was blocking it. People need to understand too, people that are going through trauma, sometimes they don't have self-love. Yeah. They don't, when you grow up in a chaotic environment, say, times some people, they grow up not loving themselves. And then they have no self-esteem. And then what happens, say, defiant behavior took over. Because when you don't yourself, you seek for negative attention. This is. Thank you. Abun da ya faru kenan. Yes, that is exactly what happened. But so we see this as in early as even 5 year olds, even 3 year olds, they display defiant behavior through lack of caring for themselves. Then they just throw negative attention because in fact, some of them end up becoming narcissists. Right. Whenever you see a narcissist, you look at the behavior, then you look at the past of that narcissist. You will now find out that, okay, there is one trauma, and that is why I tell you we shouldn't judge until we know who this person is. Like, even if you know, even if there was no trauma, you have no right to judge anybody. So let's now a little bit, we kind of have a foundation on your young life. You were traumatized. Were born into chaotic religious conflicting environment. You come in your heart, but you didn't have the nurture or the nurturing body to support your faith that you believe in. And then your parents had
issues and that affected you, the environment and everything. How did you end up alone? At what age? What age? Yeah, well, my ending up alone happened to be she that woman. He was putting so much pressure. Akaina, akam magana emphasis na adini. I was in SS2 because they were still jumping classes. And I met my first boyfriend. Ba wani magana way negative so ya aurita. He was a year ahead of me at secondary school, and he's a Muslim boy. Yaron nan ya sha wahala a hannun babana. Sabi da har rufe shi aka yi a cell. Simply because he was a Muslim. In ba don ma he came from a wealthy home, baba san ya zai karasa ba. So as a young teenager, kuma kin san akwai rebellious, there's this rebellious side when you're growing up. So out of rebellious side, my mom is always calling relatives into suna zama a song. Suna zama a Adamawa. All her family are in Adamawa. They never come to visit. We don't know them. The only person I know is Bilki, then. Ita ne favorite na babana. Ita kuma immediate brother na mamana ne. So, a hannun mu take lokacin da mamana ta rasu dole aka horar da ita. Instead of ta ci gaba da karatu. So, ita babana din shi da ya tashi sai irin yana kokarin zagin mamana da musulunci rana ɗaya. Sai na ce mishi akan cewa abin da nake so ka gane shi ne ba a raba hanta da jini. Whether you like it or not, wannan matan ita ta kawo mu duniya. Kuma ba za ka raba mu da ita ba, ba za ka raba mu da ƴan uwanmu, saboda ya yi kokarin raba mu kuma da waɗanda aka haifa. Ta haifa da ɗaya with her ex-husband. In fact, what created the fight was elder sister na ta kawo mana kayan mamanmu. Kayan sawa na jiki tukuna kafin na magadon mamanmu ya fito. So ta kawo wa'annan akan cewa ga shi nan mu je a rage size din in saka ma this is what my mom would have wanted. Ina zuwa da kayan din sai ya kona kayan. Subhana. A gabana ya kona kayan mamana. So at that very moment, dai mun wannan abun din sai na ce mishi akan cewa ka gani, I have never responded back to him. Sometimes zai bai taɓa duka na ba, ya ɓata ni, ya shigo ɓani, ana kira na ƴar baba. Ayya. Yana aure kawai komai da komai sai ya canja. So lokaci ɗaya sometimes zai yi tafiya fa, zai tafi aiki. In ya dawo, state capital sun cire ni daga private school din shi da matan shi, da it was expensive. Lokacin ana biyan 90,000 suka mai da ni science school, public school. Wai ya yi tsada. So, in ya dawo sai ya sa ni a ɗaki ya mun duka. Kin san abin hanga din nan? Yes. Zai ɗaukai dake ni sai ya gama duka. In ya gama duka sai ya ce akan cewa, to me kika yi kuma wannan satin. Wayyo. So he became now abusive, physical abuse. Yes, it was. He was that kind of person. A lot of people defend the death. I wouldn't do that because I'm not a fake person. It was like that. It is what it is. So he became abusive towards us. No way. In matan ta zo kafin nan ma ka salle tun ka sai an maka duka. Wayyo. So sai na ce to ranan da ya kona wannan kayan din sai na ce ba a raba hanta da jini. And I'm going to walk away from your house and I'm going to go and look for my mother's people. And you will never see me again until the day you accept me. Until the day you decided to come back to your senses. Kitafi. Bank account, bank details, komai da komai na hannuna. The first thing I did was to remove all the information when the scale wurina in my possession. I was very young, but I was taking care of his other side business, the sauransu. I decided to let it chire su ya fita kafin ya dawo because ya dauka I was joking. Da na tashi ban sai ko ina ba sai gidan Bilki. Gidan ta din ma I have to look for, I have to trace it ne.
duka dan uwan mamanmu da yake son ganin mu sai ya je ta makaranta lokacin break da ya gane haka sai ya sa securities a makaranta suna bin mu so that we will not have access to yan uwan mamanmu din nan to ni kuma da naji na san bi ki sai na ce mata ta bani number elder sister mamana tana yola I have to go and look for them so sai ta ce ma akan cewa ita tana jin tsoron babana kaza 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 sai na je sai na samu wannan boyfriend ina na secondary school din na ce mishi akan cewa tunda shi baban shi suna da kuɗi na ce nema mu kuɗin mota in tafi yola ina gidan ita bilkin din sai ya nemi kuɗin mota ya bani okay ya bani sai na je wurin ita kuma sister na bilkin sai ta mun kwatance duka wannan shekara ki nawa at that time I was between 14 15 14, 16, okay. 14, between 14, 15, thereabout. Because I think I finished my secondary school. I'm at Salakini class. The kid that you're seeing on social media started right from when I was a child. Well, I don't want to derail from the topic. So let me continue. Yeah, I'm just interjecting because I want to use my expertise to also make people and yourself aware the certain ages na rayuwa da the development na child yake going through. I'm in foundation the trauma you experience from toddler age to preschool age, you know, all the way up to like a grade school age. And leading up to now, you are an adolescent. And so I want people to understand that adolescence is a critical stage in life. Yes. So even the brain, the adolescent stages, is transforming into a different shape and perspective. Comes to the an absorption, na actually koyang abubuwa na rayuwa. So I just want to understand the differences in trauma and in even healthy growth nayaru started changing just as the body itself is changing it's also changing correct hormones and everything if it's a boy or a girl then they are being differentiated you are taking part of girlhood and all the feelings in kunya ne in wane ne duk a lokacin nan abubuwa suke rufowa ya mace especially the adolescent so come to think at that critical sensitive age and you are finding yourself again alone and having to run yes I had to run and leave the town because it was on a Taraba state zero penny so I'm just established how your journey is in addition not just you telling stories people have the scientific fact and the danger damage this kind of the damage is cool it's cool so and also the teaching lesson right now is a ground for people to learn to understand akwai mutane masu wicked stepmothers so if you are listening and you have a wicked stepmom you really need to find a way to get your father counseling and to understand Another problem is that su mutanen kafin nan another thing is magana wicked stepmother nan kafin nan ka je ka aure mace look at her relationship with your children exactly it is very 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 important we grew up in a house where there is no, zero Hausa completely daga Fulatanci sai Turanci Okay. Babu mu yana dan throwing babur from time to time. Mama mu turanci take yi. In abu ya bata masa rai ta hada da Fulatanci because of Fulatanci. So irin like that is sai aka dauko wanda ta fito daga kauye ba ta jin Hausa, ba ta jin Turanci, sai babur kawai take ji. And that caused a lot of confusion and for us to even understand where she's at or who she I don't really, you know, like she died too, so I don't really want to talk about her or whatever it is that she did. Continue maganan daga inda kika koma Abuja ne ko? Just when you are alone without any guidance.
How did you Yeah, see well, yourself? yeah, I had to, at some point at the age of 17, I had to leave my uncle's house in Kaduna. Najana Sanish. Na ce mishi baba ni ina so in je in zauna ni kadai. And I want to stay on my own. I want to study. I want to do everything. Sai ya ce mu okay. The thing is Kaduna babban gari ne za a yanka miki kai. Za a iya yanka miki kai. And but your mom was very resilient. Lokacin da ta ce za ta yi aure na farko, nobody was able to stop her. She started staying alone at the age of 14 at School of Health. Da ta gama primary 7. Okay. Ta tafi School of Health a movie. Kafin nan ta zama doctor. So because of that, I strongly believe in you. And I know you have your own kind of moral. And I trust you. But you should also know that this is also home. You can always run here. You can always come here if things get bad. So I said, okay, with his blessings, not to be na je na kama gida. I think it was 25,000. Look at him, and I want to beat you. But ma ta mai gida. Why did you leave? Me yasa kika bar gidan uncle dinki? Were you abused there too? Yes, it was more of gory thing. Okay, so bakwa yes, bakwa daidaituwa da iyalinsa kenan. Baba da iyalinsa bane. That one is, well, I've never given the permission to talk about it. So, like, I don't want to go there. Something happened. Because they are alive. Yeah, they are. Okay, so there, you have the right to your privacy. You don't want to talk about it. Yes. Okay. Yeah, but I had to leave at that moment. Okay. So, I left them. Naboroski. The first thing I did was to register myself in akwai da ake kira Al-Amin Printing Press a wurin na fara aiki a Kaduna. I was working and akwai theater art school, so I joined the school. Ita matan din rule nata shine you takalli age ina da takalli age din ta ce why is such a young girl trying to stay alone on her own. Bayra biya ce matan. No, mom, it's not because I want to become a prostitute. It's because I want my own space. I don't want too much. In that case, every morning you come and sweep my house. You come and clean the kitchen and wash everything. Allah. Anywhere you go, when it is 8 o'clock, you better make sure you're in this house. If you go to school, if you come back, you better make sure you come and greet me. So ni ba ta dauke ni kaman tenant ba. Kamar dai kina kaman yar gidan ne. Okay. Ina kuma yi mata duka aikin har Allah nake ta yi tafiya. Irin tana da yara a Turai don ta sufa. In ta tafi Turai ne shine nake samu in huta. So I was staying there in that house and I was studying. Ita ma tana taimaka mun, like she's very supportive, the little things of this world. Kuma irin mu din wanda bam tashi with all these things ba means a lot. Za ta tafi tura za ta kawo mun flower, kyautan flower. Za ta kawo mun kyautan candles, za ta kawo mun kyautan card. Written words from her children, we love you for taking care of our mom. I still have those cards. Even after all these years, because it means a lot to me. Allah. Yeah, so I was there in that house up to the age of Inadi 20. Yeah, and I was practicing Islam. Ba wani magana wai na kame kame ko kuma wani waye waye. I was practicing Islam. Ina zuwa lokacin azumi, like kala ina zuwa tahajjud dina, ina zuwa komai da komai. I was very religious. Ban san ya aka yi wasu ayoyin wannan Qur'anin ma suka tafi ba. Yeah. I was so into Islam that the only thing is the dressing. The dressing. The dressing part. I could remember one incident that happened. Buki kawata mamanta ta wannan tarasu.
da ta rasu ne kuma Buki ta gaya min mamanta ta rasu a wasu wurin da shotnika Allah. da karamin riga haka na tashi na fita da shotnika da karamin riga kan dukkan kowa yana zaune da hijabi ni kuma sai na shiga gidan din kawai da da shotnika da karamin riga kuma haka na zauna a wurin people were looking at me and I don't know why Why you? Because to me, I'm just there for my friend. I'm not really bothered about the outlook, whatever it is. Me, I'm just there for my friend. She needed me, Takirani. I don't have time to change my clothes. I need to be there for her. So the dressing was a huge issue. Okay, I want to get married because I want to complete my deen. As a Muslim, and I wanted to learn more about Islam. I don't used to hide it. This is who I am. This is who my dad is. This is who my dad is. And I need Nazonai accepting Islam. So, this is my story. Right now, I stay alone, I pay my bills. And my brothers, my younger ones, there are so many issues they have. So I will explain to you, not that I expect money from you, but this is where I'm at. If you know you're not religious enough, kar ka ma fara zuwa ta inda nake. Ta inda ma nake neman ma mijin aure din ba sai magana addini. So in suka zo akai magana kwana daya, kwana biyu, kwana uku sai su da su change background din su. My parents are talking about your background. Yes. Your background. Your background. Your background. Your background. Magana already have the background. They have the until Awal came. Awal yazo, she wasn't bothered about background. He wasn't about she. And one mama now we are mounting pressure on me now to get married. Nyaure, I was 22. Now some look at Naga on Makarenta. So they were mounting pressures. Ni aure in 2 day kawe ni aure. Akakira zag ni aure ni aure. I was in the Nepa 2 day by the kudi. Look at it, I was. Okay. Wait, the yes, he was Nepa. No, by the koma in Nepa 2 day. Ina masu hawan Paul. Yes. Paul in I, yeah, so he was one of the people that climbed Paul. Just to ye, I can muta the Sauron to Mamutani. Yeah. And the Kanishan they call it. Me, Nazira, now? Now, Gani. Yeah, so she know on the moon and he's serious. And I was like, well, you know, some of them are well to do. And Bana so Awula can touch him. I don't want any of them to look down on the person I want to settle down with for the rest of my life. So then I decided look at me in the police. I got some money. Contract name and I got some money. Okay. So then someone couldn't know say na bashi. Na say I'm a question I go machadi. Na say gishiri. Na sai su dukkan dai abubuwan da ake bukata na tradition ba sai amma kaina ko chocolate ba na sai mishi akwai abin da ake ce faute ayola zaka sai zannuwar rabawa dangi okay sanda na sai mishi ya zaka sai zannuwar sanda na sai mishi zannuwa guda 50 na dangi sannan na zuba mishi kayan akwatinawa kusan zannuwa guda 70 nace ya kai gidanmu saboda kar a rena shi yes ana son wani nawa gobe yazo ya ce he should look down on my husband what to do now what why were I took care of it so nace a masa kanina da kai sadaki kawai zaka bayar right so da aka zo wurin dina na auren din one I bazan taba manta da wannan abun ba a right in front of me wani ya fada ce kai awal wannan yarinyan da bata sauraron mutane ko ka ce kana mata magana tana jin kanta kamar tana iska shine tazo ta aure ka a ce kai big boy ne in haka zamu ja ka fara shi don ka fara zuwa polo club na Kaduna rika zuwa polo club yanzu ya kamata ka shiga big league ka shiga league na manyan yara
tunda ka aure babban yarinya, wannan auren haka kaza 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 kaza. I did not respond, ban ce komai ba, because they didn't know the actual truth. So ni na je na kama mana gida 350 three bedroom. Na kama gida da kuɗi na, and na yi komai da komai, an kawo ni da wani miji na bai zo ba. Bai zo gida ba, bai zo irin yadda ake zuwa din nan ba. Day two, da ya zo, say he just wanted us to do the do. Kawai, haka na ce, See, I married you because I want to be a good Muslim. I didn't marry you because I want this. Ba shi bane nake so. Ya kamata mu je mu yi alwala tukuna. In mun yi alwala za ka saya min kaza. Ka zo da abokanayenka. Yace nake gani a house party, because that time I was a big fan. Yeah, you want the Hausa old movies. Oh, Hausa movies. that was then. So, nothing. You have to buy the chicken. And you will have to do everything that the culture wants you to do. You really need to do it. Wait, because when we sell an atla, raka abu, bari imbi bayanka. Haka naga ake yi. Kuma haka nanzamu yi. So, chema shipa yaza jib. In fact, tunda ni namai da abu haka namashi, but chishi zayi. Yaba komai, kakwanta, ni kuma ni baza haka taba ni bakena. Right. Tunda bachi zaka yi. Tunda baza haka bika idodi adini yadda aka gaya mana muyi ba. Ni kuma ni baza haka taba ni ba. Right. So right from day one, fada ya fara. Da taba ni ba ita fi. Da mom. So the next day the safe. First day ai. Yeah. So the next day the safe, sena rokeshi. Sena semishi, okay, look, tomorrow we should get ready. Mude mugaida magabata. A da a gaishe da nasu wali, a gaishe da nawa wali din. Sai ce mun to shikenan za a yi haka. Sannan kuma please din ba zai damu ba, ina so ya dawo da kayan shi. Okay, listen Muni. This session is going to end soon. One okay. As you don't mind mu ci gaba dan akwai part 2 and 3 da ba mu yi ba. Oh, haka ne abu? Yeah, haka 1 hour yake yi sai ya yanke. Mun ka 1 hour muna magana? Mun kusa dai. Okay, so this is really interesting. So, you ask the question. Right. No, when we finish, we come back. You don't mind to come back and finish? Yeah, okay. When will that be? Immediately, yana yankewa zan kuma requesting din ki sai mu karasa. It's okay. To shike nan ba komai. Okay, let it bari ya yanke da kanshi sai mu dawo mu karasa. Okay, so how are you? Ci san ki koya min yin wannan abun kuwa. Cheese. Oh, what? Tea? That was a yes, you made a video and you taught me how to make cheese. Oh, that tea, you made it. And now I know how to make cheese, local cheese. Local way. Okay, yeah. I remember, Kinte, you used to follow me, say, Kika, I'm following because of certain. Yes. That you felt like will be judgmental towards you. So that's we're gonna talk about cyber bullying and all that things that yes. Through inshallah in the if this talk about your business, the dilemma with the business, and we will talk about the cyber bullying. Right now we just have and foundation of Gogwar Mai Kitarayuwa and all the psychological defects and the psychological traumas that affected you, your healthy growth as a human being. Yeah. So as you already just have a little pause, I just want to recap. I wanted to be able also, because I told people we are... Okay, we're talking. That's okay. As long as we can hear you, we can still continue. No. They are going to own the gen, actually. Okay. They're on the Okay, alhamdulillah. So I want people to also hear, like, process your story and get to understand how dola ma da kanki kike wa kanki aure. And right now, as I'm telling you, I'm in the social media. Many are writing to me, are telling me about similar stories of yours.
And these girls are living under the noses of their parents. And some of them, you'll be surprised, wallahi, ayyan wasu ne. And I can't bring don't that. Don't you say first of them, they carry me, but I want to emphasize more on the marriage. Yeah, no, but they carry yanzu yanzu, but I'm just telling you, ne, it will. Yeah. Yeah, when it does, I'll just come right back up. But before you continue, I just want to add that yaran da suke rubuto min suna gidansu gurin uwarsu da ubansu, and some of ƴaƴan wasu ne anan a gida, and they are lying to their parents and bringing boys to the house because of expectations na Bahaushe, you know. So there are certain expectations na iyayen mu ba za ki aure. Yes. Sai kaza. That's one of the things da wata yarinya ta rubuto min cewa tana da sanka mai kirki amma ba dan kowa bane, but iyayenta sun ce sai dan babban gida. Trying to just go yana da uncle a guri kaza, sai ayi kaza, duka ƙarya story. And I had to sit down and think, what can I do in taimaki yarinyan nan ta, like, you know, iyayenta. She's not the problem. Iyayen ne matsalar. So, iyaye din masu sauraron mu, in ku uwa ce ko uba ne ko samari ne, you all need to go and undo this damage. Don't sit a irin rayuwa irin wannan. Ya kamata yanzu a ce duniya ta canja, tunanin mu ya fara canjawa. Wa'annan suna ɗaya daga cikin abin da suke kawo rauni a cikin aure har da baya iya lasting. Right. And I'm a living example. Wannan rudani a haihu a kawo dawo. Muta ya dawo, masha Allah. Su ma zai grow up a cikin rudani. So carry on, Munira Chikaba. Tell us about past marriage. Let me tell you about awal. Bayan na gama yanzu zai kira ni a waya yanzu zage ni, as usual. Imagine that. No? I say imagine that. Na ruwa na da shi, mun riga da mun zama kamar family. There is nothing I can do about Awal. He's my ex-husband, for God's sake. At least he was bold enough. Ya fito ya ce zai aure ni. Right. Yeah, so even because. Yeah, I think the live section has finished. Okay, the network. Is it the network or the? Yeah, this. Okay, someone tried to call me. I will call you back, same with Ora, okay? Yes, ma'am. Okay. So, jama'a, za mu dawo, za mu ci gaba da business din Munira and the gwagwarmaya akan irin kasuwancinta da cyberbullying. So, if you are all interested, join us back in a minute. So, I will save this and I will call you back. You better save this because I'm taking it to YouTube. Okay. I'm gonna. All right. Let's see. Allah.